kana tambayi ne ko? Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidil wujudi nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kaseera. To wani abu ne tambayoyinka? Tambaya na farko ne wai namiji ka ba matanka zakka. Namiji ya iya ba matan shi zakka, shi ne tambayar ko? To alhamdulillah wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kaseera. Namiji bai iya ba matan shi zakka a musulunci. Matanka kudinka nata ne. Shi yasa tana da kudi in kana da kudi, don shi ba za ka bata da zakka ba. Duk mutumin da ciyar da shi wajibi ne bisa kanka, ba za ka bashi zakka ba a musulunci. Wanda dole ne ka bashi abinci, to ba za ka bashi zakka ba, domin kana da kudi shi ba talaka ba ne. Ka gane? Ka auna duk wanda ka sani dole ne wan bashi abinci, to ba ka bashi zakka. Tunda kai kana da kudi har da za ka ba zakka, to shi ma mai kudi ne. Matanka, 'ya'yanka, manka, babanka, bawanka, duk ba za ka ba su zakka ba. Amma matanka dole ne ita ta baka abinci, ba dole ba ne. Shi yasa ita baka da shi, ita tana da shi ta baka. Amma kai baka bata don in kana da shi, tana da shi. Kudinka naku ne, nata ne. Wala mu yi lati yau, shi sa ina ji. Tambaya na kuma kamar game da sha'anin sallar tahajjudin nan. Sai mutum ba ka samun ka bi sallah. Maybe aiki ya daure ka. To kai na matsayinka wani zikiri ya kama da ka ta yi. Kai kokari ka samu nafila biyu bayan shi kai zikirin da muka koyar, zikirin annabi sallallahu alaihi wasallam da muka yi ta faɗi cikin albaqiyatu salihat ayyun inda rabbika sawaban wa hayrun amala subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sa'annan ka kare na kai addu'a ka yawaita addu'an da annabi ya koya mana na Aisha na cewa Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. In so kai salati annabi da yawa, kai istighfari da yawa, sannan kai talili da yawa, shikenan insha Allah Allah ya karbi. Karka ya musu shafa'i da wutari dai at least cikin dare. Tambaya na uku kai na sha mutum kai sallah ba kai tayya ba, ya masa yi sallah ka. Wanda ya yi sallah bai yi tayya ba, da ya zamna ya shiru ko bai zamna ba sam. Ya dai zauna ma zaman shi nan ba zaman tayya ba da zaman sallama shi tare. Na farko abin da ya kamata ku gane, karanta tayya suna ne. Kana ji, a zamna a karanta kuma zaman karatu shi kuma suna ne. Ya gama zaman suna ne, karatun kuma suna ne. Sannan kan nasu a cikin karantawa suna ne. Shi sa barin tayya gaba daya, baka zamna ba, baka karanta ba, baka nasu ba, ka bar suna uku. Shi sa na tambaya ya zamna ya yi shiru. Idan ya zamna kaga sunan da ya bari nawa ne? Ka lura ko suna biyu in mutum ya bar shi sujudan kabli ya kama shi amma ba zai bata mai sallah ba. Amma in ka bar suna uku har kai sallama ka ja lokaci sallan ka ya bata. Shi yasa ni na yi mamaki mutum bai kitayya ba. Da tasowar shi koyi sujudan karshe shi ce assalamu alaikum ko sallan shi idan mantuwa ya yi da ya tuna an karibin sai ya sujada guda biyu da niyan kabili, amma ya riga ya sallama shi sa ya yi su ba dini. ومن نسي سجودا كبليا سجده بعد تذكره. wanda ya manta sujadan kabli da ya tuna sai ya yi in kana kariba, idan ya zama da lokacin da ya yi sallaman da tamun da ya tuna very close time ne. Amma wa in tala batalar salatu, idan lokaci ya yi tsawo kamar ya yi sallama ya juya yana magana da mutane ya yi fira ko ya tashi ya fita, kabili ya kama ni fa bai yi ba, sannan ya tuna, to lokacin sallar shi ya bata. Amma inda yake zamnin nan ya riga ya sallama sai kabili fa ya kama ni, to sai ya yi. Kuma da difference sai sa mutum ya ce maka wani mutum bai tayya ba,
ka gani ko karatun tayyan ne bai karanta ba amma ya zamna kuma ya yi kawaici da nasuwa lokacin da suna tayye bari ba abin da ya kama ka lura da kyau in kuma bai zamna da nasuwa ba ya bar suna biyu wannan ba ta sallar shi in ya tuna ko shi sai ya yi amma in ya bar suna uku kabili ya kama shi kuma bai yi ba har lokaci ya yi sau sallar shi ya bata. limamin da ke gaba da mamu waya da ke bin bayan shi shi wani su shi ke ba su sallah su da ke bin bayan shi kuma su da shi ba su magana da yake zuwa yi na farko dai su sani gaba addini annabi sallallahu alaihi wasallam an hana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana kar musulmi su yi gaba ya fi kwana uku wannan shine addini annabi sallallahu alaihi wasallam na biyu an shar'anta sallar jama'a ne saboda taimakon juna a shige ma juna ka san halina san halinka musaba ran da kake bukatar taimako taimake ka ina bukata ka taimaka mini wannan shine abin da yasa aka shar'anta sallar jama'a saboda musaba da juna mu taimaka ma juna in wani bai zo ba mu san wani ba shi nan mu je mu duba lafiyar shi amma saboda ku kuma kun zo a masallacin kuma kuna sallah kuma kuna gaba to ainihin abin da ya kawo kuma ban taba ku sani ba saboda idan kun sani bai yi wa liman yana gaba da mamushi kuma ana tafiya haka nan anya sun samu rikici a dan girgiza ne a shek wannan tabi'an mutum ne na bashari'a to amma bai kamata ya zama gaba ba amma in abin ya zama gaba ya saura kuma a haka to ko su bidi liman ko shi ya bidi mamu cikin biyu a yi guda a ɗaibi wanda zai karantar da su addini ya so su zo su yi addini domin wannan abin da suke yi sunan shi wasa ba a zuwa masallaci ku zo ku yi safu guda tare da sunan musulunci kun zo kun sai a gaban Allah dan abin da ya ce bai sunan shi zalla kuka yi da wannan rigan da ya ce bai so shi kuka shigo da shi ba kana yana cewa wai tiku ne aka ce wai suka su sa su kawai ya zama rigima ana ta kuwa ba yanzu saboda Allah idan tike ya nuna rigunan da ya ce bai so kusa shi exam su kai kuma da shi kuka shigo class me kake so maka ya fi ka koya fasin ka to yanzu abin da Allah ya hana ku shi kuka zo gaban shi kuka yi layi kuka ce gaban da kace ba mu yin nan shi muke yi amma kuma Allah wa akbar sai ka fadi da wa kake don Allah ku fahimci addini ku gane addinin musulunci ba karamin abu ba ne wallahi cin matallahi duk wani abin da ka gani annabi ya yi sawa kai to ba kayan wasa ba ne ya kamata mu yi straight mu yi extra careful mu san kamar sunan abin ibada ba sunan abin al'ada ba al'ada shine abin da ka saba yi kawai amma ibada za ka yi ne don ka samu lada a wurin Allah in baka yi ba akwai hukuma bisa kanka to yadda aka koya maka yadda ya kamata ka yi kenan ba yadda kai kake so ba sai sa bai dacewa ma cikin hankali a ce wai limamin mutane amma shi da mutane shi na gaba a ka'ida ma idan mutane ba za su limanci ka ai ba ya halatta ka zama musulmi ba sai sa ku samu dayan biyu ya nemi mamu ko su nemi mai liman sai kula da ta ba ka nan ba mai kuma masha Allah yau ba ku bar karatu mu gaije tare mu hanya me gashi zakat step mo muka ta kai ka bata lokacin da ba ita ba nauyi ne bisa kanka ba kai ka bata kan wa ummanka kai ka bata zakka tana auren wani talaka da yake ne da shi ka lura ko to za ka iya bata amma ce yau ba ummanka shi ka dauko ta ka kawo ta duk abin da kai mata isani ne idan ba ta da shi za ka bata domin ba ta gado ka lura ko sai idan an rasa dukkan magada sannan za a nemo ta to mamman ka idan ka mutu abinda ka bari ana bata matan ka mutu abinda ta ka bari an bata kana ji da kyau ƴaƴan ka mutu abinda ka bari shi sa kudin na kai da su ne dama original na kai da su ne bar gani kai kana wasu guda bice ba da su da kudin su suka zo Allah ya bari ya bi hannun ka ne fa wallahi kuma kai ke Allah ya fisge wurin ya kai shi wani wuri ai ta ba su
ba ta gaba ne qul a innakum la takfuruna billazi halaka al-abda fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada zalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ili thumma istawa ila as-sama'i wa hiya duhanun fa qala laha wa lil-ardi itiya tawa aw karhan qalat a'tina da'ihi. Haka Allah ya ce kowa da abin da zai ci da budgetin shi Allah ya kawo, to amma na wani abu a jifin wani ne ya zo yasa an baka nasu karki ka babba su Allah ya bari babbi wurin ka hibina. Simple as that. Kudin naku ne ba naka bane ka san wannan. To ku bar mu yi karatu in ba haka ba mun abin ganga mun ko je mu kwana hanya. Me tambayar da kai na ka saka cikin maganan gane ko dai sabo ne kan sallah ne sallah da wasu sabu kuma haji dai wai akwai lokacin da nafila ke zama farilla a lokacin da ka ce ka wajabta ma kanka kai nuzuri. Yanzu mutum lafiyar shi kalau sai ce in Allah ya kai mu ranar talata zai yi azumi, to ya in talata ya kai ya kamata yi, sannan in ya rataya shi da wani bukatar shi kuma ran da ya samu abin kuma ya kamata yi. Ka ina burin shekaran ga insha Allahu in yi abu iri kaza, in Allah ya tabbatar mini na yi zan yi azumi kwana 3 ma Allah, to ka gani dama ba ta biya maka ba ko? To tun da ka ce in Allah ya maka kaza ka yi she ka yi. Yaro nan gabe da lafiya in Allah ya bashi lafiya zai yi azumi, da ya warke ya zama dole kanka. Mun lura ko? To sa'an nan akwai nuzuri kuma na aikin ibada. Duk maganar da muke fari na askari ga duka kwadaitarwa ne aka kwadaitar kamar sha ta haza ila rabbihi sabila, wanda yake so ya zo ya duki hanya ne. Amma ka in kai makanka nuzuri domin kar ka zama mai sakaci, kar ka sa kanka cikin algafilina, to da kayi nuzuri kuma ya zama dole. Mutum ya ce insha Allah tun daga yau ba zan sake yin kwana ba sai na yi ma annabi salati da ni a cikin kowane hali nake, to shi kenan kuma ya zama maka wajibi. In ka cika to kai ne babban mutum gaban Allah ranar tashi kiyama. In baka cika ba ya tambaye ka. yufuna bin naziri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yatimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nutimukum wajhillah la nuridu minkum jazaa'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan kamtar. Allah ya ce fawqahumullahu shahra zalika al-yawm wa lakahum nadratan wa surura wa jazaahum bima sabaru jannatan wa harira muttaqiina fiha ala al-araiki la yarawna fiha shamsan wala zamharira. Duk wanda ya yi nuzuri ya cika wannan shine masahin shi a aljanna ranar tashin kiyama. Annabi ya ce man nazara an yuti Allah falyutihu wa man nazara an yasi Allah fala yasi. Wanda duka yayi nuzuri cewa zai yi abu in dai na ibada ne to yayi, amma wanda yayi nuzuri zai swabi Allah to kare swabi Allah. Ba ka rantsewa da Allah kuma kan ka swaba ma Allah. Ko da rantsuwa ne shi ka swaba rantsuwar ya so kai ka fara rantsuwa. Mutum ne zai ransi da Allah, wallahi sista nan ga ina zuwa gidanta ne take mini haka, na ransi da Allah ban kara zuwa yanke zumunci ne. Kun lura ko? Sai sa swaba ma Allah ne, don Allah ya ce ka sadar da zumunci, to sai kai kafara in ya so ka ci, amma ba ka zama ka ce ai tun da na yi rantsuwa ba za ni ba. Allah bai so a karya rantsuwa, na ka rantsuwa ga Allah yana so a karya shi. Don rantsewan da kayin nan abin da bai so ne, domin kayi ne na yanke zumunci. Watakila kun gane difference. Allah shi ne masani. To shi ke na bada bismillah. Mun karatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا
ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. هل ويوكم عليه كقوم بايا ميم ننكر مش دمى مواقعوها. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. muna yi wa Allah godiya sarki mai kowa mai komai ya sake dawowa da mu a yau a cikin karatun littafinsa mai girma alkur'ani. Muna cikin suratul kafi a yau ramadan ya samu kwana 20 daidai. Akwai tambihi da ya kamata mu yi amma lokacin ya riga ya kwace kwarai, yau mun yi jinkiri sosai a wurin fara karatun, don haka ba za mu ja diwa ba. Mun shiga cikin layalin kadiri kenan. Waɗannan kwanaki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce a nemi lailatul kadiri a cikin 10 karshe na watan ramadan. Wayansu ruwaya suka ce yana faduwa ne bisa kan witiri, bi ma'ana daren 21 kamar yau da daren ga yana yi wa ya zama lailatul kadiri, ko kuma jibi da daren 23 ko daren 25 ko daren 27 ko daren 29 ko kuma daren sallah. Don haka kowa ya doki himma, idan ka raya wannan dare duka baki daya da ibada gwargwadon abin da Allah ya sare maka, gwargwadon halinka. Ubangiji ya san ka ce aiki, ya san gajiya, ka tashi kai sallah raka'a 2 kawai ka daure ka yi da sunan raya lailatul kadiri. Allah madauki sarki ya fi kowa sanin halinka. In ka dace da wannan to za ka samu alfarman nan da aka faɗi. Allah zai rubuta maka ladan mutumin da ya ibada fiye da wata 2. Bisa sauran kwana 10 nan karka yi wa kanka rowan wannan ibada, ko da raka'a 2 ne ka masa da sunan neman raye wannan dare. Allah madauki sarki zai saka cikin wayanda suka raye dare duka. Kowa ya yi gurgudun halin shi. Ban ce ka raye dare dole da safe ka je wurin aiki kana kwana, ba haka ba. Ka je kana tutture kaya, ka je kai barna, ba wannan ba. Yi gurgudun halinka. Sannan ku yawaita salatin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin wayannan darayya. Ta hanyar shi ne wannan falala ya kai gare mu albarkacinsa. Sa'annan mu yawaita istighfari da kokarin yin addu'an nan da ya koyar. Allah kai ne ubangiji mai rangwame, kana son rangwame ba bayinka, Allah kai mu da rangwame. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wannan abin da ya kamata a raya wannan dare na kwana 10 karshe da shi kenan. To Allah ya sa mu ka tare. Ramadan na kwana 20 ko hijira na da shekara 1440 daidai, ko ba haka ba? To yau muna 25 ko yau da ya ban kwana ba a cikin Mai 2019. A jiya muna cikin karatun wannan aya na aya 50 na wannan sura. Suran ko yana da aya 111. Mun kuwa so mu karanta suran nan mu kare shi kwakwaf cikin kwana 15. To gashi ya doke mu kwana 20 yanzu muka kai rabi. Abinda Allah ya so kenan. Mai yiwuwa mu gangara mu yi gudu-gudu mu je mu kare shi, amma ba na jin haka. Matsaloli da yawa na gaba da yake bukatun tattauna su, wahasatan cikin community da muke da situation da muke ciki da halayenmu na yau da gobe.
yana bukatar malamai su koma da hankalinsu a cikin suratul kafi a iya fidda mu cikin wayannan musibu. To Allah dai ji tausayin mu. A jiya muna cikin karatun wannan wa iz qulna lil mala'ikati usjudu li adama, yayin da muka ce wa mala'iku ku yi wa annabi adamu sujada fasajadu, sai suka yi, illa iblisa, sai dai iblis, kana min aljinni, ya kasance daga cikin aljannu, fafasaka, shi kuwa sai ya yi samin kai ya saba ma ubangijinsa, ya kibin umarni an amri rabbihi, gabarin umarnin ubangiji. Ma'anar fasaka bi ma'ana kharaja, ya fita an ta'ati rabbihi, gabarin bin ubangijin shi. Allah ya ce afatattahizunahu, yanzu wai kun riki wannan iblis wa zurriyatahu da kuma zuri'an nan nasa auliya'a su zama majibintan lamari min duni koma bayana, wa hum lakum aduwwun, alhalin kuwa shi iblis wani babban makiyi ne gare ku. Bisa lizalimina badala, bisa badalan lizalimina, wannan sakiya da azzalimai suka yi, ma'ana kafirai, ya yi muni. Maimakon Allah sun sake Allah sun kama iblis, to wannan sakiya sun yi mummunan sakiya. A takaice abinda wannan alfazin wannan magana yake kai kenan. Jiya na try in differentiate muku ayoyin da suka sauka a Qur'ani dangane da wannan mas'ala. Ubangiji madaukakin sarki ya maimaita kissan iblis da annabi Adamu alaihi salatu wassalam a wurare da yawa. A kowane lokaci ana kawo shi ne domin a karantar da mu wani abu. Wannan wuri kamar abin da Imam Fakhruddin Razi'i ya ce, idan ka lura tun daga wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, da aka gaya wa annabi Muhammad ya yi hakuri ya zamna da talakawan musulmi wanda manyan arna mushrikai suna ganin su suna da wadata, sun fi karfin zama da talakawa irin wa'yanga a fada guda. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya kori wa'yanga sannan su yi imani. Fakhruddin Razi yana cewa wannan ana kamanta su da iblis daidai wa daida, domin iblis yayin da aka halicci annabi Adamu alaihi salatu wasalam, shi ya ga kan shi, ya duba isan shi, ya duba asalin halittar shi, ya fi annabi Adamu alaihi salatu wasalam, ya yi girman kai. To wannan girman kai shi ne sababin Allah ya kore shi gabarin ramin Allah madauki sarki. Idan waɗannan suna ganin wadatar da suka samu, wannan zai sa su ma su yi girman kai, har suna jin cewa sun fi sauran talakawan musulmi a gaban Allah. To su sani wani ya riga su yi shi ne iblis. Kuma wannan tabi'a ta su ta girman kai da jiji da kai da jin nafi wani, irin tabi'an iblis ne da shi suke koyi. To suna koyi kuma da babban makiyinsu, wanda ba abin da yake nema sai dai jefa su cikin halaka. Don haka hankali bai dauka ta kaka za ku mai da makiyinku shine abin koyinku, ku rabu da ubangiji alhalikus samawati wal ardi, wanda ya halice ku yi muku komai da komai. Lokacin da zai yi ku kuma ba kowa wurin, kuma bai kawo kowa ba, kuma bai shawara da kowa ba, sannan kuma bai mai da kowa mataimaki dangane da rayuwarku da tadbirin umur, me yake ba ku, me ya ciyar da ku, me ya tufatar da ku, ina kuka hau kuka sauka, ba taimakon kowa ciki. To ta kaka kuke barin umarninsa, kuna zuwa kuna rikon makiyi ya zama shine abin kwaikwayo a cikin tabi'anku. Wannan shine sababin zuwa wannan kisa a wannan wuri. Jiya na gaya mana a cikin wannan aya wa iskunna lil mala'ikati usjudu li adama fasajadu. A cikin nan babu isharar cewa sujadan nan an fade shi kamin a halice shi ko an fade shi bayan halitta. Jiya wannan karatu mun yi, kullum ko saboda karo ba ta lokaci da ba. Na gaya mana a suratul hijiri Allah ya gaya mana tun kamin ayi Adamu
Allah ya ce in na yi shi fa iza sawaituhu wa nafatu fihi min ruhi fakahu lahu sajidin. Haka kuma aka fada a cikin suratul Sad. Bayan an yi shi kuma yanzu an yi muhawara da mala'iku, sannan Allah ya ba su umarni cewa ku fadi ku yi sujada, sai suka fadi suka yi. A takaicen takaitawa, a guje-guje a cikin karatu, wani lokaci ina so in gudu, to amma sai ina ganin ayan Allah ne ya kamata a bashi hakkin shi. In ba a bashi hakkin shi ba kuma abin bai yi tasiri ba. Don haka na gaya mana in ka lura da suratul bakara, ka ji bayan muhawaran tukuna haka ba da umarnin sujada. To a lokacin da ya kokari muku bayani cewa alkur'ani ba layin da ka gani an jera shi gaba haka ya sauka ba. Bakara na sauka, Ali Imran bai sauka ba, Ali Imran ayoyi kada ya sauka, na bakara wani bai zo ba, na bakara aya 3 na zuwa sannan 100, na 60 ya zo sannan aya 2. Haka Qur'ani ya sauka, kowane aya yana sauka ne da wani munasaba, amma Ubangiji yana ba da umarni da inda za a sa shi. Saboda shi yasa an ba da umarnin a yi sujada, sa'an nan ayan muhawarar ya zo aka yi bayani, tukuna lokacin da zance sujadan ya zo. Wataƙila kun gane magana. Wannan sura a suratul bakara a wannan wai in ka karanta wa yazkulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa, Allah ya ce aba wastakbara wa kana min al kafirin. Ku follow ayoyin nan. Bakara ya ce aba wastakbara wa kana min al kafirin. A suratul arafi wa laqad khalaqnakum thumma sawwarnakum ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا. الله يجي إلا إبليس لم يكن من الساجدين قال ما منعك الله تكون مع الساجدين. من لولا لكيو وانا آية سورة الأعراف كينا. سألنا سورة الإسراء وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أسجد لمن خلقت طينا قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لا أحترقن ذريته إلا قليلا. أولا أريد مكي كراتو ينزو وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس. أنا الله كان بياني أصل إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. أولا آية الله يفتو كرو يجي من إبليس daga aljanni. Za mu je suratul Taha, Allah yana cewa wa iz qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba. Sannan fa qulna ya adamu inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yurijannakuma min al jannati fatashqa inna laka alla tajua fiha wa la ta'ra wa annaka la tazma'u fiha wa la tadha. Na suratul hijri da suratul sad shine wanda Allah ya ba da labarin in na yi shi na kare ku faɗi ku mishi sujada. To amma bayan an yi shi ya zama musu malami sai aka bari ya girmama su a bisa kan wannan abu. Wannan nahiyar farko kenan ta'alikin abinda muka faɗi a jiya. A cikin wannan wurin wa iz qulna lil mala'ikati usjudu li adama fasajadu. Dukkan ayoyin da muka karanta kaji fasajadu sai suka bada su kai sujada, illa a cikin suratul hijri wanda aka ba da labarin in an yi shi ku fadi ku yi masjida inni haliku basharin min salsalin min hamayin masnun fa idza sawaituhu wa nafatu fihi min ruhi faqahu lahu sajidin. Allah ya ce fasajada al malaikatu kulluhum ajma'un. kullu da kyau a wannan sura sai Allah ya ba mu labarin mala'ikun duka baki daya sun fadi suka yi sujada. To wannan mala'iku waɗanda ke tare da su a sama a wannan lokaci, ko dai mala'ikun da ke kasa ko al'adi da su ciki, kowane nau'in mala'iku Allah ya ce kulluhum biduna istisna, mala'ikun gaba daya suka fadi suka yi sujada. Sai sa wannan suratul hijri shi ya muna bayanin ba mala'ika guda daya da ya saura face ya fadi ya yi ma annabi Adamu alaihi salatu wassalam sujada. Sujada da suka yi ma Adamu mai maganganu kai da yawa, kar mu bata lokaci da yawa. Malamai suna da sabani, wayansu wai sun guna ne suka gaishe shi, wani wai gaisuwa suka mika mai, wani wai sun camfa ne, wayansu wai sun gai sujada. Jama'a
ma'anar sujada shine goshi ya taba kasa a luga. Mun lura suna kaucewa cewa sujudu tahiyya ne domin bai kamata yi ma kowa sujada ba sai Allah. Don haka suna ganin idan an bar mala'iku su yi ma Adamu sujada to ai sun yi abin da bai kamata ba, tunda sujada ba yi ma kowa sai Allah. To amma abin da akwai wani lokaci wani abin yin shi ba laifi ba ne a wani zamanin da ya wuce, zamanin mu aka zo aka hana. Ka lura annabawan da mutum guda sai ya aure mata 20, 30, 50, 60, amma mu al'umma Annabi Muhammadu ai mana mai an kayyade mana. Kun lura da kyau, sai sa sujada a zamanin jiya ba komai ba ne. Da yan uwan Annabi Yusuf suka shiga wurin shi, Allah ya ce mai wa harru lahu sujada, suka fadi suka yi ma Annabi Yusuf sujada. Sujada a addini Annabi Yusuf na gaisuwan wani ba laifi ba ne, amma addini Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine aka hana. Sannan mala'iku Allah ne ba su umarni yake su yi. Yanzu mu da muke sallah muke duban kaba muke bauta, ba muke bauta ba, don me yasa muke duban wuri? Domin Allah ya ce me mu duba. Don haka su da Allah ya sa su, ba kuma Allah ya sa ka abu kayi, wa zai ce kayi ma Allah laifi. Mun lura da magana. To amma al'umma Annabi Muhammad, Ubangiji ya ba da umarni a harshen annabi wani kar ya yi ma wani sujada. In dai al'umma Annabi Muhammadu da wani sahabi ya zo ya mishi sai ya ce yaya haka, ya kai ma'az, ya ce inda da jin nan in za a kai da manya sujada ake musu, duk duniya ba babba da ya kai ka, kai ya kamata a yi musu sujada fiye da kowa. Annabi ya ce lau kuntu amura ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'a an tasjuda li zawjiha. Da zan ba wani dama yayi ma wani sujada, da na ce mace ta yi ma mijinta sujada saboda hakkin shi da ke wuyanta, amma addini na bayan ma kowa sujada. Kuma wanda ya yi ma wani sujada a addinin musulunci a bisa sani ba rashin sani ba, kaga sahabi ga yayi ma annabi ko amma bai sani ba, ya zama kafiri saboda wannan? A'a, shi sa wanda ya yi kan rashin sani shi a ilmantar da shi, da bai sani ba ya yi sha annabi ya mai ya gwada mishi, amma wanda ya yi a bisa sani ganganci to su dada kafirci ne ma wani abu in ba Allah ba. Wannan magana ya waniya. Sannan abinda za a yi masu sujadar nan ya zama ka kudurta zuciyarka za ka mai sujada, ba wai don abin na gaban ka kayi sujada shi a ce kayi ma bin sujada ba. Yanzu nan ga sujada ga babban gwamnati ne a gaban mu ba ma yi kullum, bangon muke mawa, no. Amma wani abin da ke gaban kan nan don ganka kayi sujada wani abu na gaban ka sha ce kayi ma bin sujada ba. La a zuciyanka ka kudurta za ka yi ma abin sujada, to wannan shine kafirci. Wata kila kuna ne. Wa yanzu kunna lil malaikati isjudu li adam fasajadu illa iblis, sai iblis. To yanzu iblis yana cikin su ko ba shi cikin su? Shi mala'ika ne ko shi ba mala'ika ba ne? Allah shi kana min jinni, yana daga cikin aljannai. To wa aka ce ya sujada, aljannu ko mala'iku? To iblis da bai yi ba me ne ina shi? Da shi iblisin bai ba, shi mai yana shi? Dama ai ba sa shi ba. To saboda haka malamai sun tafka mu'amara mai karfi wa hasatan a wurin wannan aya. Abdullahi ibn Abbasin an rawaito ruwayoyi da yawa daga gare shi dangane da kasancewar shi dan aljanni ne ko mala'ika ne. Ruwayar Abdullahi ibn Abbasin da tarin malamai waɗanda suka goya mishi baya har da su Sa'id ibn Musayyib duka sun tattara sun karkata zuwa ga cewa shi dan mala'ika ne. Idan mala'ika ne, me yasa Allah ya ce ya kasance daga cikin aljannai? Ya ce akwai wasu nauyi cikin mala'iku sunansu jin. To shedan a cikin waɗannan nauyin mala'iku yake. A wani ruwaya daga gare shi ya ce shedan kana hazinul jannati, shine mala'ikan da ke aka wakilta ma kula aljanna. Don haka aka shaida daga cikin aljinni kamar ka ce mutum makiyun ne ko madaniyun ne,
ce sa an sifata shi da garin da yake zaune shi ne mazaunin shi a aljanna ranar tashin kiyama. Daga wannan ne aka ambace shi kana minar jinni. A wani kauli ma daga gare shi ya faɗi sunan shaidan, wai sunan shi Haris. Akwai wani kauli daga Imamu Ta'us ya ce wai sunan shi Azazil. Waɗannan akwal jamhurul ulama sun fi yarda da cewa shaidan mala'ika ne, domin Allah ya ce mala'iku su yi sujada, sai shaidan ne bai yi ba. Inda ba shi cikinsu da ba kama shi da cewa don me baka yi ba, tunda kaji an tambaye shi don me baka yi ba, inda haka yana cikinsu ne. Kuma suka ce istisnahi a nan ga istisnahi ne muttasil ba munkati ba, domin haka automatically shaidan aljanni ne, wanda mala'ika ne, shine abinda wa'annan mutane suka faɗa. Wani ruwaya daga Abdullahi ibn Abbas ya ce shaidan mala'ika ne, yayin da ya saba mahalla shi an ka shafe shi cikin diwanin mala'iku aka mai da shi la'ananne. Daga nan kuma ya samu sunan Iblis, ya zama shaidani. Iblis daga ablasa wanda ya siya ce, a da yana cikin falala da daraja da matsayi aljanna, to amma yanzu ya siya ce ya lalace, to daga nan kuma ya zama Iblis. Wannan shine kaulin da yawa daga cikin malumar tafsiri. Wayansu malumar tafsiri sun ce shaidan mala'ika ne, amma an ce yana daga cikin aljanni, lura da abin da larabawa suke kallon aljanni. Suka ce kalmar jin yana ishara zuwa ga abin da ke boyewa ba a ganin shi, mala'iku kuma ba a ganin su. Saboda shi yasa su larabawan jiya a nasu ganin suna bautan mala'iku wai banatullahi ne. Don haka ma suka yi shaida da ayan alkur'ani wanda yake illa yana cewa waje adu bainahu wa bainal jinnati nasaba wa laqad alimatul jinnatu innahum lamuhdarun. Cewa a wannan wuri suna magana da fadin Allah ya ce waje adu lillah shuraka aljinni wa khalaqu lahu banina wa banati bighairi ilmi. Ka lura ko sun dangana wa Allah ‘ya'ya maza da mata a bisa rashin sani. Ce su kuwa waɗannan mutane ba aljanne suke bauta ba, mala'iku suke bauta, amma Allah ya ce waje alolillahi shuraka a aljin. Waɗannan akwai duka in ba domin an rawaito shi har daga sahabbai ba, to sai kai mamaki shi. Domin karara aljanna da fatahan jimu, sai sa ya zama harisul jannati, bai yiwa ya zama kana midar ni da kasa, ko ba gana ba. Na biyu, aljannu akwai halitta sunansu aljannu, ko babu? Akwai, kuma Allah ya ce yana daga cikinsu, to wa zai fi da shi ciki? Tabi'an halittan Ubangiji ya yi mala'iku, ya yi mutane, ya yi aljannu. Wannan shi ne abinda Kur'ani ya karantar karara a wurare da yawa, wa halakal janna min marijin min nar. To don haka ambatun cewa shi mala'ika ne bayan Allah ya fito fili a wannan lafazin ya ce kana minal jinni, sannan kuma mun san akwai wani halitta sunansu jinnu, to ai ba saukin da ya kai mu bashi cikin inda aka ambace shi. Ya fi taimakon mu fahimtar aya da sauki, ko ba haka nan ba? Na farko kenan. Na biyu, aljannai da mutane su ne wanda Ubangiji ya dibiya musu takalifin koyi ko ku bari, sannan ya ba su ‘yancin zabi, sannan ranar tashin kiyama su za yi mai hisabi. Muke da takalifi, saboda shi in kaji ana kiran mu sakalaini jinni wal insi. Alƙur'ani yana cewa sana furugu lakum ayyuhas sakalan fa bi ayyi alahi rabbikuma tukazziban ya ma'asharar jinni
wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqdari samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bisultan. Wannan aya karara aljannai suna da taklifi kamar yadda mutane ke da taklifi, sannan ranar tashin kiyama kuma za a yi mana hisabi kamar yadda za a yi musu hisabi. Amma mala'iku taklifin nasu jibiliya ne, ba su da choice shi dai bin Allah yadda yake so. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihim ya'malun. Amma fadin Allah kana min al-jinni fa fasaka sai yayi sabo, mala'iku ba su yin me, ba su sabo, su halittansu hanyar jirgi ne tudurwa inda aka dibiya su wurin kawai suke tafiya, su ba su da zabin yi ko kar in yi. Amma aljanni da mutum mu muna da wannan zabi, don haka ana dangana mu da aljannai mu mutane a cikin masail. Ku yi sallah, ku yi azumi, ku je haji, ku ba da zakka, ku zamna lafiya da mutane. Ranar tashin kiyama Allah zai zo ji kowane aljanni da abin da ya yi. In ya yi kirki wuta aljanna, in ya yi mugu wuta. Wa'anna minnal muslimuna wa minnal kasitun faman aslama fa ulaika taharraw rashada. A cikin aljannai akwai musulmai, a cikin su akwai kuma me, akwai arna kamar yadda cikin mutane akwai, cikin mutane kuma akwai wa'inda yake nagari. Saboda shi yasa in ka duba wannan tabi'a za ka gani tabi'an aljanni da mala'ika wani bane, absolutely totally abubuwa ne daban-daban, akwai difference tsakanin mu da su. Ya tabbata cikin hadisin annabi Muhammad manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khuliqatil mala'ikatu min nur wa khuliqal iblisu min marijin min nar wa khuliqa adamu mimma wusifa lakum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mala'iku an halicce su ne da haske, iblis an halicce shi ne daga wuta, annabi adamu kuma an halicce shi da abinda Allah ya sifata muku a cikin alkur'ani. Kowa ya ji sifan annabi adamu, wala kada halakar insana min sulalatin, kowa ya duko na shi. Wani ya ce min tini, wani ya ce min ma'i, kuma daga tini ne da ma'in ko kullukum li adamu wa adamu min turabin wala kada halakal insana min salsalin min amrin masnun wala kada halakal insana min sulalatin min ma'in mahini. Ko ba haka nan ba? To a wannan hadisin annabi Muhammad ya ce mala'iku an yi su min nur, aljannai an yi su da wuta, adamu an yi shi da abin da aka gaya muku. Shi yasa unsurun halittar aljanni da na mala'ika ma ba iri guda bane, wanga wuta ne wanga kuma haske. Mun lura da kyau. Wani ya yi komin wani audio irin wannan na jefa ma shaman ma ko kaji ma ba sani ba, wani tambayan da hankali bai doka ko ina ya fito da shi bisa kan wannan hadisi ne ma, ko ina ma ya doko na shi wasanin sai Allah. Wasanin hadisi ma bai karanta da kyau ba, amma kuma yana kalubalantar mu a cikin nashi tambaya. Allah da ya sauke mana. To wannan unsur din da halittar mala'ika da haske da halittar shaidani da wuta ya nuna shaidan daban. Mala'iku su kuma ne, su kuma halitta ne wa'inda yake daban-daban. Daga cikin ababen da Allah madaukakin sarki ya sarraha a wannan wuri shi shaidan da kansa, da aka ce don me baka yi ma Adamu sujada ba, ya ce halakta ni min narin ko halakta hu min tini. Shi shaidan ya yi iktirafi cewa da me aka halice shi da wuta, mala'iku su kuma da me da haske, saboda shi hanyar su daban-daban. Sa'an nan daga ciki wannan ayan ya kare fitowa da abin fili, fafasaka an amur rabbi, Allah ya ce afatattai wa zurriyatahu, don me za ku riki shegen da zuri'ansa. Zuri'a ko mata da 'ya'ya su ne me zuri'an mutum. Mala'iku ba su aure, ba su haifuwa, tun da shetan yana da zuri'a to shi dai shi ba wani ba ne, shi ba mala'ika ba ne. Don haka magana mafi sauki mafi kyau
cewa shaidan ba mala'ika ba ne, aljanni ne, wanda shi ne abin da ayoyin alkur'ani sun kai ta tawatura a wurin bayani in muka koma zuwa ga malamai. Shi imamu ibn kasir ya kawo maganar abdullahi ibn abbasin da abubuwa da yawa kwai a cikin wa'annan aka je aka kawo aka hau aka sauka. Ala haƙi hal ina jin wannan abin da muka yi tambihi a kai ya isa. Fafasaka al'amuran rabbihi ko kalmar alfisku shi ne alhuruj, ya fita. Aka ce fasakatil rutuwa ai iza harajat min kashiriya, yayin da kwayan abu ya fito cikin bawunta. Balarabe yana cewa fasakat, saboda shi suke kiran bera na alfasuku don yana fitowa cikin rami ya je ya barna. Duk wanda ya bar hanyar Allah yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tsara mishi, da ya kauce bisa sani, ku lura da kyau, na kuskure daban, a bisa sani to sunan shi fasiki. Shidan an ce ya yi sujada ya ji sarai amma ya kiyi, da aka ce don me baka yi ba, bai ce don ni ba mala'ika ba ne, ko ba ka ba wani abu da mai bari ka ce Allah mala'iku ka ce baka ce ni ba, ko ba ka ba, amma shi ya ce a'a don me zan yi ma wanga sujada, a asjudu liman halakta tina a hazal lazi karanta alayya, don wanga ka fifita shi bisa kaina, sai sa bai hana shi sujada girman kai. To manya daga cikin manya-manyan sabon Allah su ne girman kai, wanda an jarabci waɗansu mutane na zamanin ga da shi. Allah ka ji tausayin mu. In ji Imamu Faruddin Razi'i, shekara 700 wai duniya ta lalace, yanzu malamai suna koyon ilimi don su yi munazara, su yi alfahari, su buga kirji, su nuna sun fi kowa. In an fara magana su nuna su abin da suka faɗi, wai karshen ta abin yake gadon musu girman kai. Ya ce wannan shine koyi da Iblis 100%. Sannan idan halin malamai ne ya zama haka, to ina ga masu neman kudi, me yasa suke nema? Wanda suka nemi ilimi domin ilimi ya gaidin su zuwa ga Allah, sai ya kai su zuwa ga irin wannan matsayi. To wanda su suka nemi duniya, to su nasu ina za a kare? To su in ji ba da wai suna su gaba da yake. To Allah ka ji tausayin. Don haka ko da ilimin za a nema, a nemi saboda Allah, sa'an nan a yi tawadu'u a ciki. Ka faɗi abin da ka sani tsakaninka da Allah da neman gyaran kanka da kuma gyaran al'umma, ba domin ya zama maka abin challenge. Ka rika yin mubahala, kana kokarin create makanka debate through challenges, kawai dai don a ce da aka yi karo da kai amfani. A yi karo da kai amfani, akwai ran da za ka yi karo da mai Qur'ani ka fadi. Ba mu shakka a cikinta. Duk wanda kuma yake neman ilimi domin ya rika yin challenges, to sai Allah ya gama shi da wanda zai kunyata shi. Allah ka ji tausayi. A nan ga afatattaki zu fafasaka al'amuran rabbihi ko sai ya fita ga barin bin umarnin ubangijin shi, bi ma'ana ya kauce. Alkur'ani ya yi mana isharan wannan taurin kai na Iblis bayan ya yi bayanin halayen mala'iku da cewa su la ya suna Allah ma amarahum ne wa yaf'aluna ma yumaru. Lakin in muka lura fadin fafasaka fawon nan da ya zo sa'an nan aka ambaci alfisku shi ne kalma, shi fawon nan sai yaki kana ji da kyau cewa ya ki ya fi da shi cikin mala'iku don su ba su ki ba, su yi duka saboda su ba su saba ma Allah malauki sarki. Magana ya yi waniya, afatattali zo da huwa zurriyatahu awliya min duni, shin za ku rike shi? Wannan amza na a amzatul istifham wal inkar
litta'ajjub. Shin shi ne haka za ka faɗi cikin Hausa, shin wai ku za ku yadda ku rike shi? Wannan tambaya, shin ku za ku yadda ku rike shi nan ma akiusu ne da wannan hali, sa'an yana akiusu maka cewa mutum sosai mai hankali bai yadda wanda makiyin kakanka ne na asali tun fil azal shine kuma zai zama majibincin lamarin shi yanzu. Hankali bai daukan wannan. Don haka ya zo cikin hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce yayin da Allah ya halicci annabi Adam a cikin aljanna, ya bar shi yana kwamila kan shi, ba a busa mai rai ba tukunna ma sha Allahu an ya kuna. Ya ce shedan sai ya tashi yana yi ta zagaya, yana yi ta zagaya, yana yi ta zagaya, yana duban wannan wani irin halitta ne, ya kai nan ya kawo gashi dai ga hanyar mai kai, hannu, kafa, menene. Ya zo ya lura kaman akwai tumbi, wanda tun da akwai tumbi ya ci abinci. Sai ce o, tun da dai hal ya ci abinci, wanga ba wanga karami alaki ne, bai isa, bai kai ne ba za a iya shi. Ta kan abincin shi na same shi, abin da shi da ya ce kenan. Wanda shi na abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, wai da ya gan shi a jiwafa yana da tumbi, sai ya gane annahu la yatamalaka, wanga ba zai iya jimiri ba, ka bai hakuri, ba zai iya hakuri ba. Duk hakuri mutum in kai shi da yunwa wallahi kun ji ta ba dadi, ko ba haka nan ba. Duk abin da ke ci abinci, in ka hana mishi abinci, kai a takarinka ka saba da shi so nawa, inda ka bar shi da yunwa ya kai yunwa, ka bar shi kullum, in ka bude in kai wasa kai ne loman farko. Komai da ka sani inda yana cin abinci, to ta hanyar abinci a jefa shi cikin halaka abu ne mai sauki kwarai da gaske. Allah ka ji tausayi mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ambaci wannan hadisi, sai malaman tafsiri suka kawo shi a wannan wuri. Me yake ishara? Kiyayyen Iblis ma'adamu ba ma batun a yi sujada kadi ba ne, domin wannan hadisi ya ce da aka halicce shi yana kwamila kan shi, ba a busa mai rai ba tukuna. To tun wannan wuri shi shedan ya declare war against kakanka, amma yanzu kai shine masoyinka. Wannan zai baka ishara, bayyuwa mutum yana kin asalin ka amma ya ce yana so ka, ba gaskiya ba. Sai dai saboda wani abu da yake ganin zai samu ko yake samu yanzu, ran da ya lusu abin nan, ran da ka abin da baka so. afatattakhizunahu wa zurriyyatahu awliya. Alkur'ani ya zo mana da ta'aziyya a wurare da yawa da tsoratar da mu kada mu yarda mu riki shedan ya zama mana aboki. Innahum muttakhadhu shayatina awliya min dunillah wa yahsabuna annahum muhtadun. Alkur'ani ya ce al-zalimai, kaga abin da ya tara su wuta lahira a duniya, sun mai da shedan majibincin lamarinsu. Na gaya mana surar nan firawar ya yake yi, zai mana bayanin auliya wallahi da auliya wa shaitani. A nan ga afatattai zuna wa zuriyatahu auliya. Shi sa Allah na da waliyai, shaitan kuma yana da mai, shi ma yana da nashi. Allah ka ji tausayin mu. Wallazina kafaru yuqatiluna fi sabili tagut. Allah ya ce fakatilu auliya ash-shaytan inna kayda ash-shaytani kana da'ifa. Inna ja'alna ash-shayatina awliya'a lillazina la yu'minun. Allah ya ce shaidanai su ne waliyan wa'inda ba su da imani. Wallazina kafaru awliya'uhum at-tagut yukhrijunahum min an-nuri ila az-zulumat ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Butulu waliyansu su ne shaidanai, suna fidda su daga hasken addini su kai su cikin duhu na kafirci.
Allah ka kiyaye mu afatattakhizunahu wa zurriyyatahu awliya innama zalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya fala takhafuhum wa afuni in kuntum mu'minin ku sani shedan yukhawwifukum awliya mun karatu na ko an share kum a cikin wannan wuri amma dole ka kaddara shi ba wai yana tsorar da masoyan shi ba a'a yana tsorar da ku masoyan shi Allah mai da kuke sace kan ku ji tsoron su ku ji tsoro na in ku ji tsoro na ai kun gama zan ba ku kariya magana na biyu wa zurriyatahu da zuri'ansa bi ma'ana ba shi kare ba iblis ba yana da zuri'a kuma yadda ba za ku rike shi masoyi ba bai kamata ku rike zuri'ansa kuma masoya ba shaidan shine abul jin adam shine abul bashar shaidan shine uban mutane uban aljannu annabi adamu shine uban mutane to amma da aka zo duniya waɗanda suka ki jin maganan Allah cikin mutane suka yi hagu a cikin mutane su ma an samu shaidanai kullura a cikin shaidanai da aka zo duniya na aljannu waɗanda suka ji maganan Allah suka bi hannun dama a cikin shaidanai kuma aka samu wani abu bayan Allah mutanen kirki sai sa kowa ya zo da nashi jama'a amma duk wanda ya kangare shi karu cikin jama'a wa'ancan aljannun da suka yi kirki za su karu cikin jama'a annabi adam mutanen da suka lalace za su karu cikin jama'an shaidan saboda shi alkur'ani za ka gani yana cewa shayatina da jinni wal insi yuyi ba'dukum ila badi zuhurufal qawli gurura shaidanan mutane da shaidanan aljannai suna yi ma juna wahayi yadda za su rudar da ku sai sa duk wanda ya zama shaidani ko da a cikin mutane ne to bai kamata karke shi masoyi ba alaman kasancewar shaidan shine kafircewa ga Allah madaukakin sarki don haka Qur'ani ya fito karara ya ayyuhal ladzina amanu la tattayizu aduwi wa aduwakum awliya tulquna ilayhim bil mawadda shi Allah ya ce me wa kad kafaru bima ja'akum sun butulce da Allah da abinda Allah ya aiko muku yasa koda a cikin mutane ne tunda sun kafurce wa Allah madaukakin sarki to sun zama shaidanai wanda bai kamata ku kulla soyayyanku da su ba to amma shi dai yana da zuri'a in ji Allah tunda ya ce wa zurriyatahu inda haka akwai su to amma zuri'a annabi Adamu Allah ya gaya mana yadda aka yi muka yi yawa ko ba haka nan ba karanta mini ayan ji karanta mana ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أكد لي شيء نفارة كي جون This is shaidan yana da zuri'a amma zuri'an annabi Adamu an gaya mana an yi mai mata daga matan muka yi yawa to amma shaidan ta ina ya samu zuri'a wannan abu ne da nassi bai zo kai ba illan malaman tafsiri sun yi maganganu da yawa wanda wani lokaci ma da ya za ka bashe wayansu sun ce wai Allah ya yi ma shaidan azzakari bisa kan kataran shi na dama ya yi mishi al'auran mace a kataran shi na hagu in ya doki guda ya sa guda shi ya fidda kwai yana fidda kwai 5 ko 10 a kullum in kwannan za ta kyankishe shi ta kyankishe shaidanai 70 namiji da shaidanai 70 mace
waɗansu wai an yi mishi mata kamar yadda aka yi ma Adamu, a haka kuma suke ci gaba da haifuwa. Waɗansu wai kwai yake yi shi da kansa, daga wannan kwai yake kyankishewa shaidanai na tasowa. Waɗannan akwal ba ka samun dalili alkurani ko hadisi da yake goyon bayan wannan, illa hadisai guda biyu sun tabbata daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah ya yi magana dangane da shiga kasuwa da sauri. Ya ce idan ka samu dama kar ka zama farko wanda zai shiga kasuwa, kar kuma ka zama karshen mutumin da zai fita kasuwa, saboda a nan shaidan yake kwai kuma yake kan kishewa. Sai wanda ya ba da isharar cewa shaidan yana yin me? Yana yin kwai, ko ba haka nan ba? Wayansu maluma suna cewa wanga manan kwai ibara ne zuwa ga tabi'a irin na Sayyidina Umar da ya buga misali a lokacin da mutanen Iraq su tanta da girman kai suka ki su sallama da da'awar annabi Muhammad a zamanin shi, sai ya tara sojojin shi ya musu hutuba, in ji Sayyidina Umar. Sai ya ce shaidan ya yi kwai daga Iraq kuma yanzu ya kyankyashe, don haka ku kuma ku doki shiri na gaske. To wannan kwai da Sayyidina Umar ya ce shaidan ya yi kwai daga Iraq, me ake nufi? Ya rude su, ko ba haka nan ba? Ya rude su, ya sa musu kafirci, ya ingiza su cewa suna jin suna da karfi za su iya sayawa. Shi ne kwai a cikin hadisi Sayyidina Umar a wannan wuri cewa shaidan ya yi kwai Iraq, to don haka ku kuma ku doki shiri. Sojoji fa ke mai nasiha, ana gaya wasu shaidan ya yi kwai, me za su yi da kwai shaidan? Kun gane magana? Sai sa ambaton kwai baya ishara zuwa ga kwai irin wanda ka sani. Kun lura da magana? To amma tabi'an aljannu yanzu haka akwai maza cikinsu, akwai mata cikinsu, kuma suna aure, kuma suna haifuwa. Wayansu ma na auren mutane, wayansu mutane masu aure wayansu mata aljannu. Kwarai kuwa, kuma suna haifuwa. Domin shi wannan na baka isharar cewa tun da shaidan na da zuri'a, kuma yanzu wa'annan zuri'a akwai haifuwa da aure a tsakaninsu, me ke gwada shi ma ba mai mata ya haifu irin annabi Adamu da mu ma muke haifuwa yanzu ba. Kun gane abin da nake magana kai? To saboda shi yasa Imam Malik ma wani zo ya tambaye shi, wata bauyan Allah ne ta ce wai ta haɗu da wani yana son ta da aure amma aljanni ne. Imam Malik ya ce babu aure tsakanin mutum na aljanni. Ce a musulmi ne ya musulunta kuma yana son ya aure ta. Imam Malik ya ce babu aure a tsakanin mutum da aljanni saboda shi wuta ne ke kuma kasa ne, don haka ba za ku haɗu ba. Ya ce amma yana da jinsi irin na mutum a duk lokacin da ya ga dama yakan rikide ya zama mutum. Ya ce in mun bude wannan kofa duk wanda ta samu cikin shege shi ta ce mijinta aljanni ne, ya na yi shi. Kun lura da magana? To amma abin nufi da kawo wannan labari na shi bai inkari cewa shaidanin aljannan suna aure ba. Kun lura? Bai inkari wannan ba. To don haka tabi'an aljanni yanzu haka suna da maza, suna da mata, kuma suna aure, kuma suna haifuwa. Sai sa shaidan yana da zuri'a. Don haka in kai gudun Iblis, ka yi gudun zuri'an shi kuma su ne masu aiki irin nashi. Ya zo cikin hadisin annabi Muhammad. Ya ce idan shaidan ya wayi gari sai ya tara aljannai, shaidanai, ya ce ina rike da wani abin gangara kambin zinariya a yau. Duk wanda
ya yi kokarin banda musulmi yau shi zai samu wannan kafin da za a ba shi kenan zuwa marance shi a tara su kowa ya je aiki ya komo yadda yan sanda ke yi da safe su fita su komo nan kowa ya zo kawo rubutun abin da aka yi yau wannan ya ce ai da na samu wani wallahi ba rabu da shi ba sai da na ga ya zagi baban shi shi ne ya ce ga ya kwaye kokari a ba da kai yake ba wanda ya ce da na samu wani ba rabu da shi ba sai da shi da abokin shi suka yi fada kayi kokari ba da kai yake ba da na samu wani sai guda ya ce ai ni ko wani da na je na sai a bisa kan shi ba rabu da shi ba sai da na tabbatar da ya saki matar shi shi da ya ce yau ka zo kai kawo ne sai dibiya maka wata hadisi daga annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce shedan yana dibiya al'arshin shi bi ma'ana gadon sarautar shi a bisa kan ruwa sai ya kirawo shedanai ya bar su yi layi in ya so sai ya yada su cikin gari kowa ya je ya yi kokarin hallaka wani cikin musulmi kowa in ya zo da nashi sai yana kallon ka da karfari na kai dirija amma wanda zai ce ai wani sai da dai ya kashe musulmi sai dai dibiya mishi wannan kalli da wanda zai ce ai sai da dai kokari ya yi shirka ya yi wani abu su jana ba Allah ba ce kai ma ka yi kokari to irin waɗannan ayyuka shine aikin shaidan kullum to amma yanzu aljanni boyayyen abu ne kai ba ka gani shi ya za ka yi ka gude shi shine duk koda mutum ne na gaya muku cikin mutane akwai wanda suka yi mai suka bi shaidan suka zama shaidanai kowa kaga yana aikin shaidanci to shine zuri'a wannan shaidan da Allah ya ce ka guje shi da zarar ka yadda ya zama majibincin lamarinka to ka nisanci Allah kuma Allah yana jibintar lamarin mu'minai ne domin yiwuwa kana son makiyin Allah kuma kana son Allah son Allah da son makiyin Allah ba su haduwa don haka afa tatta'izunahu wa zurriyatahu awliya min duni wa hum lakum adu alhali shi shedan nan wani irin makiyi ne lakum gare ku to ayin da yau dole shi ne mun kare shi yau jan ruwan ku kun ja shi kadan al'adawa kiyayyen iblis zuwa ga al'umma na annabi adamu har zuwa yau idan sun musulunta alkurani ya mana wani a wurare da yawa Allah yana cewa inna shaitana lakum aduwwun fattahizuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir shaidan makiyinku ne don haka kuma ku mai da shi makiyi shi bai kaunanku kan ku kaunace shi duk kokarin shi yana jan jama'an shi ne don su zama yan wuta wannan sakon Allah kenan zuwa gare ku idan ka sallake mai jiki destination ka kenan ya gaya mana fakulna ya adamu inna haza aduwwun laka wa lizawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa kaga wannan makiyinka ne kuma bai kaunan matanka kakka kuskura zai fi da kai aljanna an fi da kai wahala za ka je kai da ya yi musu waswasi ta hanyar rudu har ya kai yi musu rantsuwa Allah yana gaya mana wa qasamahuma inni lakuma la minan nasihin shaidan wai shi yana nasiha ka ji nasiha irin shaidan karshen shi a fidda kai aljanna kai ka gidan wahala shi ne karshen shi da matar ta karbi nasiha har ta je ta dauko abin ta sa baki fa akala minha fa badat lahuma sawatuhuma wa tafika yasifani alayhima min warqil janna wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma ash-shajara wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin suna cin abin ina gaba da sai rigan da Allah ya musu na sutura ta asiri na ikon Allah sai ya guje su shi kenan sai suka samu kansu sinara
saboda rigansu a aljanna riga ce ta ikon Allah ta asiri, tufa ce da Allah yake sa ma masu mishi biyayya. To da aka saba mishi a aljanna fa rigar ta yi gaba. Don mutumin da ke cikin nauyi sabon Allah amma ya ga asirin shi rufe, bukatar shi na biya, kuma yana ci gaba da wannan yana ganin daidai, wallahi ya kiyaye Allah wa umri lahu inda kai limati. Amma idan Allah na son ka wani abin sabon da ka yi yanzu ka shiga cikin trouble, saboda ya gaya maka kamar ba hanyar ka bane don ka komo. To amma wanda ka ga yana sabo kuma aka kyale shi, rayuwa na tafiya mishi smooth, to ragon layya ne. Ka san ragon layya idan alhaji unguwan ko na da ya sau babban rago, ana kai ta kiwo ne, special kiyawa ke kai ta, ana mata masara ne maimakon ruwan gota, ruwan pompi, kuma a yi mata wanka maimakon an doko ta daji tun da aka haife ta bata taba wanka ba, ta yi fari har ta yi ban sha'awa, ko ba ka kuke musu ba. Duk wannan wani ma lalle ake sa musu, ranar layya ne ake yi yawwa. Amma yanzu da ta fara shan ruwan pompi za ta yi wajen shan ruwan gota gwalo, ko ba haka nan. To amma in Allah yana so ka kana barin hanyar shi, yanzu ga doka ga ya twist kafanka, kana swabawa kana faduwa, kana yin kuskure kana gumshewa immediately. To duk wanda ya ga samu kanshi cikin sabon Allah kuma abin shi na tafiya daidai, to ya taka ma kanshi break. Akwai hasari gaban shi. Adamu na wannan kuskure, asirin da Allah ya mishi fab sai ta wuce, kuma Allah ya ce ba na gaya muku shaidan maki ba. To ina jin lokacin shan wanda ya kai, dole sai dai mu hakura a haka. To amma dai sai mu tashi bisa kan wannan gaba. Chairman ta mu zuwa kanan ban accepting shi kuma from gobe. Allah ya ji tausayin lokaci ya riga ya kwace, don shi sai mu hakura a haka. Allah madauki sarki a cikin wannan aya ya ce fa da tilawma ba da shi muke ba. Ayan da muke karatu shi ne mai abata ta yi zuna wa zuriyata wa auliya min duni wa hum lakum adu bisa lizalimina badala. Wannan canji da azalimai suka yi, suka bar Allah suka doki makiyan Allah, to wannan sakiya ta yi mune. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. ربنا تقبل منا الصلاة والصيام واحشرنا في زمرة عين الأنام. اللهم إنا مؤمنين وأمتنا مسلمين محسنين تائبين تائبين